Likita, shin ciwon ulcer yana kisa? This is one of the commonest questions da nake fuskanta. To kamar yadda muka sani dai, da rayuwa da mutuwa duka a hannun Allah suke. Saboda haka shi ciwo kowanne iri ne baya kisa. Sai dai zai iya zamowa sanadi, and this is no different for ulcer. Ƙarshe dai, komai ya danganta da irin kulawan da shi mai ciwon ulcer ɗin ya ba ciwon ta fuskar shan magani yadda ya kamata da kuma kiyaye dokokin cin abinci. Kamar yadda dai na gaya muku a baya, idan mutum ya kiyaye dokoki gaba ɗaya yadda ya kamata, ciwon ulcer ciwo ne wanda mutum zai iya warkewa daga gare shi gaba ɗaya. Amma kuma idan aka samu akasin haka, ga waɗansu manya-manyan complications, wato matsaloli guda biyu da za su iya faruwa da mutum. Na ɗaya shine perforation, wato hudewa ko kuma ɓulewa na gini na hanji ko kuma stomach. Kuma wannan ya fi faruwa a anterior wall, wato gini wanda yake na gaba. Kamar yadda muka yi bayani a baya, shi ulcer wani ciwo ne wanda zai iya zuwa ya zamo kamar wani rami kan gini na hanji. So idan kuma ya ci gaba da ci ba a kula da shi yadda ya kamata ba, zai iya kai lokacin da zai iya ɓula wannan gini ɗin gaba ɗaya. Kuma wannan zai iya sanya idan mutum ya ci abinci ko kuma ya sha ruwa, zai iya fitowa daga cikin ɗan hanji ya shiga cikin peritoneal cavity. Wannan kuma zai janyo acute abdomen, which is a surgical emergency. Ana buƙatar a yi aiki nan take na gaggawa. Alamomin wannan kuma za su iya ranging daga matsanancin tashin zuciya da jin amai, sai kuma zafi matsananci a cikin cikin mutum, ko kuma zafin jiki matsananci, ko kuma cikin mutum ya yi girma sosai ya kumbure, wanda ko taɓawa aka yi kaɗan mutum zai ji wani ciwo matsananci. Complication ko kuma matsala ta biyu kuma shine gastrointestinal bleeding, wato zuban jini a cikin ciki. Wannan kuma ya fi faruwa a posterior wall, wato gini na baya. Idan ulcer ya ci ta baya ba a kula da shi ba kuma, to zai iya zuwa ya samu ɗaya daga cikin magudanan jini wanda suke supplying ɗin hanji, wato gastroduodenal artery. Zai iya ɓula shi, hakan kuma zai janyo a samu zuban jini a cikin ciki. Wannan zuban jinin kuma zai iya zamowa massive, wato mai yawa sosai, in which case mutum zai iya buƙatar emergency surgery ko kuma blood transfusion, ko kuma ya zamo yana zubowa kaɗan-kaɗan wanda waɗansu lokuta ba ma lallai a fahimta ba. Sai dai za a iya ganin kashin mutum ya koma baƙi, ko kuma alamomi na ƙarancin jini kamar hannuwan mutum da idanuwa su koma farare gaba ɗaya, ko kuma yawan gajiya da kasala, ko kuma zuciya yake bugawa da sauri sosai. So wanda suke tambayan paid private consultation za su iya ɗaukar number na WhatsApp ba kira ba a profile nawa. Sannan kuma idan ka samu fa'ida da bidiyon nan, then kindly like it and share da wani wanda ke tunani shi ma zai samu fa'ida da shi.